fashe a garin Kaduna, wato mai suna Lafazi za ta fashe na garin Jaji. Yau muke aikin shi a garin Kaduna kuma a GRA da ke garin Kaduna. Sai dai fatan mu Allah ta'ala ya ba mu sa'a, ya sa kuma mu fito a sa'a. Ba zama na ce ba zama ni ga ba zama na ce ba zama dama kai ko da kaɗan idan da kwambos wai ya san ka a shi kan ne mana kanka lokaci da ƙurewa kwafanin na fasko sai su ce a can yi ka bani kiɗan tasu don tara musu bikun su za ka fashe ne yanzu kuna ina muke kansu agaji ya kamata ku kawo min agaji wai garin ko ba ku ne yan agaji ya kamata ku kawo min agaji ba zama